Yanda Kim Jong-un ya sa aka kashe masa dan uwa ta hanyar yi masa prank. Wannan labarin ya fara da wata matashiya mai suna Siti, 'yar Indonesia wadda take aiki a Malaysia domin ta tallafa wa iyalanta. Wata rana ta haɗu da wani mutum ya ce shi furodusa ne, suna da tashar YouTube wadda suke prank, kuma suna son ta yi musu aiki za su riƙa biyan ta kuɗi sosai fiye da aikinta. Siti ta yarda ta fara yi wa mutane prank kamar shafa wa mutum baby oil a fuska, riƙe hannun bako akan hanya ko rufe wa mutum ido ta baya irin kacanki wane ne. Bayan kwana da kwanaki aka ce za a yi babban prank a filin jirgin sama. A wannan lokaci akwai Siti da wata mai suna Don. Shugabansu Mr. Chan ya ba su umarni ya ce za a yi wa mutum ɗaya prank sau biyu. Sai ya shafa abin da ya ce baby oil ne a hannun Siti, ya kuma shafa wani abu daban a hannun Don. Sai ya nuna musu wani mutum ya ce su je su yi masa prank. Siti ta je ta rufe idon mutumin ta baya, ta shafa fuskarsa. Bayan sakan kaɗan Don ta zo ta shafa nata a fuskar. Suna ta dariya suka gudu ban ɗaki su wanke hannaye. Sun yi tunanin kawai prank ne kamar kullum. Sai dai mutumin bai ji daɗi ba, ya faɗa wa jami'an tsaro cewa an shafa masa wani abu. Aka garzaya da shi asibiti, a hanya cikin ƙanƙanin lokaci ya mutu. Wannan mutumin ba kowa bane illa Kim Jong-nam, babban ɗan tsohon shugaban ƙasar Koriya ta Arewa, kuma babban ɗan uwan Kim Jong-un. Tun shekaru da dama Koriya ta Arewa take ƙoƙarin kashe shi, saboda tana ganin yana barazana ga gwamnatinta. Ashe abin da aka shafa wa Siti da Don ba baby oil bane ba, chemical ne guda biyu masu kama da baby oil, wanda idan suka haɗu akan fuskar mutum suke zama BX nervous agent, wani makamin hallaka mutane da aka haramta amfani da shi a duniya. Siti da Don ba su san komai ba a zahiri. Mr. Chan da producer ashe duka 'yan leƙen asirin Koriya ta Arewa ne, su ne suka shirya komai sannan suka gudu bayan mutuwar Kim Jong-nam. A ƙarshe aka kama Siti da Don kaɗai. A lokacin da za a kama Siti ta yi tunanin kama ta Frank ne. An tsare su inda za a yanke musu hukuncin kisa idan har aka same su da laifi. Bayan shekaru biyu ana shari'a, Indonesia ta shiga lamarin, aka saki Siti, daga baya Don ma aka sallame ta bayan an gano ba su da laifi. Haka Kim Jong-un ya kashe Kim Jong-nam ta hanyar amfani da mata biyu marasa laifi wanda suka yi zaton suna yin prank ne na YouTube. Shin me za ku ce game da wannan kisa da Kim Jong-un ya yi wa ɗan uwansa? In ji ra'ayinku a comment section. Kada ku manta ku danna like sannan ku yi follow.